mutane suna ta korafi akan cewa MTN sun rufe musu layin su na MTN sakamakon rashin hada sa da NIN din su da suka yi. Duk da wannan matsalan ya shafi har mutanen da suka taba linkin din number su da NIN din su a baya. To wannan shine yadda za ku magance wannan matsalan, ku bude layin naku ba tare da sai kun ziyarci ofishin MTN ba. Abinda za ka yi da farko shine za ka je wannan site din na nillinking.mtn.ng. bayan ya bude maka a nan sai ka sanya number wayarka, a nan kuma sai ka sanya email ɗinka. To idan suka tashi turo maka da OTP za su tura maka ne a email ɗin da ka sanya, sakamakon lamban ka sun riga da sun blocking, ko da an turo maka sako ba za ka samu wannan sakon ba. Sai ka yi sauri ka ɗauko wannan code ɗin da suka turo maka a email ɗinka sai ka sanya. Bayan ka je ka ɗauko wannan OTP ɗin ka sanya musu, to idan a baya ka taɓa da layin ka na MTN da NIN ɗinka, to za su verify ne, shikenan za ka wuce. Idan kuma baka taba hadawa ba, to za su nemi wasu karin bayanai a gurin ka, kamar sunan mahaifin mahaifiyarka ko kuma katin da ka sa a baya na nawa ne, da kuma wasu nambobi da kake yawan kira. Bayan ka sanya musu wayannan bayanan, za su duba su verify su tabbatar da cewa bayanan da ka sanya musu haka yake. Idan haka yake, to shikenan za su bude maka layin naka. Idan ka ji daɗin wannan sabon bidiyon, ka yi like da follow, sannan ku yi sharing wa sauran al'umma domin su ma su amfana. Sai mun haɗa ku a next video.